Assalamu alaikum. Malam Madibo. Barka dai. Na karso kenan. Na karso. Kai. Ka san al'amuran dole sai a hankali. Wai, ka ma san me yake faruwa kuwa? Sai na ji, bai tadda ni. Ka san wannan tashar gidan rediyo ne Rano? Ba san shi ba To wallahi yau suka tsara wani bayani akan wala wata mota ta takin wani yaro duwawu. Sai sai ne sai duwawu. To yanzu ma a halin da muke ciki suna wani bayani barka ji. Mu ji labarin ne. An gura bolin za su sabo. Yawa gurbolin ga baki bai mu ji dan dago. To jama'a muna gabatar muku da sabon kamfaninmu na rediyo mai suna Farm City Kwaro ne. Wannan kamfani da ke kawo muku labaran nishadi da kuma labaran da ke faruwa a duniya a halin yanzu. Saboda haka ku dakace mu yanzu an ba ku wani labari da ya faru da gaske zahirin mu da mu dauka mu gani labarin namu dai kamar haka. A yau ne aka samu labarin wasu yan bandiga da sun je sun samu wani kauye guda sun kai stars ba su bar kora mutum daya da rai ba. Sannan a ɗan gefen kuma da labarin wasu yankin nabin sun zo sun kame wasu almajiyoyi na ƙolo a bambayo kuwa. Sannan an samu sa'a gwamnati ta yi magana da su sun ce ba su yadda ba sai an bayar. Wani almajiri za a biya mai naira 25 kuɗin a kafin an so shi. Ya arewan ta shiru. Ai. Ina radio na? To a shine na ji ta shiru ne haka. Kai. Wallahi sai ka biya radio na. Wallahi ne ne ba ci na barka ba. Ne ma ne ba ci na barka wallahi radio wannan. Ka biya radio na ba Allah ya tsine mu. Sai ka biya ba Allah ya tsine mu. Nan fa ne ba ci na barka. To ni ma wallahi haka ne ba ci na barka a radio wannan. Ba garan da nake can ba, can ka je ka boye. Kai, la ai dan kuma ne. Dan kuma ne fa. Kuma ne? Wallahi ai da ba kam garin ba barawa sama da kuma. Ka ne suka fara mu je ka so mu kana. Za su kuma Mu je. To su zo ɗan mutane gwamnati ta tausaya musu saboda bayan hakan ya faru ta taimaka ta ba iyalansu naira miliyan 3 saboda samu su kare kansu daga wannan ciwon. Ina nan kai mana. Kai don kutuma mu banka. Sakar da naji. Ka mai da ni kurma ne? Sakar da naji. Wai ga rediyo tana magana? Dan tana magana kowa yana ji dan kurma ne an ce mu kurma ne? Ga rediyo? Ga rediyo? Ga rediyo? Za ka mai gaji ne?